to ita waka jama'a, annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama shine ya ba da sirrinta, ya ce waka daga cikinta inna mina shi'iri la hikima, lallai daga cikin waka akwai da take akwai hikima, akwai ilimi a ciki. Kun ji na ɗaya kenan. Na biyu, annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ainihin sanya sahabban shi waɗanda suka kware da waka, suna yin waka, suna jinjina mishi, suna yaba mishi shi kan shi. Don haka waƙe na yaban manzan Allah ba bid'a ba ne, ba kafirci ba ne, sai dai in an saka bid'a ko kafirci. Amma in dai waƙe ne don a yabi manzan Allah ba kiɗa, kiɗa na shigowa kowane iri ne to haramun ne, kowane iri. Amma in dai waƙe ne kaɗai za a yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, to annabi shi ya ba da izini akan babu laifi a yi mishi. Abdullahi ibn Rawaha ne wa annabi sallallahu alaihi wa sallama waka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana jin daɗin wannan waƙe da Abdullahi yake mishi, har da kanshi annabi yana rera waƙar, yana cewa inna sahibakum la yaqulu illa haqqa. Dan uwanku da ke min waka ba komai yake faɗi ba, gaskiya yake faɗi. Me yake cewa? Wa fina rasulullahi yatlu kitabahu idan shaqqa ma'rufun min al-fajr sati'u arana al-huda ba'da al-ama faqulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'u yabitu yujafi janbahu an firashihi idha istafqalat lil mushrikin al-madaji'u. Ga annabi a cikinmu yana karanta ƙur'ani, yana karanta sunna, yana koyar da mu tarbiyya, yana karatun ƙur'ani da daddare, yana sallah a lokacin da mushrikai suke jin daɗin bacci. Ka ji ma'anar waƙar. Sai 'yan matan gari suka ɗauka. Rannan sai wata baiwa sai ta zo ta zauna kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam, tana ta waƙa, annabi yana jinta. Can da waƙa ta waƙa sai ta kauce, sai ta ratse, sai ta kama daji, sai ta ce wa fina rasulullahi ya'lamu ma fi ghad. Annabi ya san abin da za a yi gobe. Sai annabi ya ce a'a, tsaya, ci gaba da naɗa zu, amma wannan ki bashi. To kun ji. Don haka idan mutum ya zo yana waƙar manzan Allah ba a hana shi, amma in ya saka shirka ko bid'a a ciki to dole a hana shi.